uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka mamman di auta ne wajen ladabi ne kuma kowa ya gane bana jayayya da kowa ban san bambanci ni ino sakin bani kuma ni ba zabar mene da fatan kun gane don mutanen gani gaba ɗaya ba ni kabilanci nisa ne tigar ne a rawata kun gane ba na koyowa ne in kun ce ƙarya ne ku zo a gwada fa a tantance uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka ni suna na Hindu ko ku ce Hindu yawo ne gado matashiya ce ni jini a jiki ba ha'inci Hadiza gado ni ce a rawa na yona ce kuma har ma na dace ku bi ni ku tantance in ku kai hakan na lamunce ni Halima Fulani ce kuma na iya fillanci fillan asali ni ce ku bi ni ku sha zance da fillanci ba shashanci uwar mu da shan Allah mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka ni Hamza masoyi ne da rawa da smoke ni ne ko na dan gwada muku ne na taka na juya yan Nijar ba ma bambanci babba kai nuwani ne dogon zamani ba na san mai raini tsafta da rawani ne na haska duka nazarci Idris suna na ne robo aiki na ne zana karya jiki na ne masoya na shinya kuka ce uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka ni suna na Hawa amma karamar Hawa dan akwai babbar Hawa amma fanni na rawa ina koyo sai na dace rakiya ba na sowa kuma ni ban hargowa ba na san mai ruwa da wajen fanni na rawa yan kallo zan muku adalci ni ce babbar Hawa Hawa kainuwa Hawa Hawa utawai Hawa ni ce yar kwalisa a Nijar babu ya ni an ce uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka kainuwa Nijar ku ne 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 kainuwa Nijar American ninja na yi juyi mai hujja ba a yi mini inja sai na kai labari ga masoyan Nijar sun dace Muhammadu Mandula duka ke sa kwalla karami mai sa illa a rawa na taho sai an kauce ni kusa abokin ku ko in ce yaran ku mai kishin kaunar ku ku kira na masoyin ku yan Nijar ba ma bambanci ba ma bambanci uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka Rashida mai sa'a ni ce yar mai sa'a na suna na sa'a ni ce na yi sa'a a rayuwa ba jahilci Hadiza aluda zancen kiwa a'a ban zama da marar da'a ashe ko ne sa'a a rayuwa ta na dace furera nai tsada kuma kowa ya shaida sutura ta mai tsada ko da addu'a ni na san cewa na dace uwar mu da shan Allah daga Nijar an samu gaisuwa ga masoyan mu mazan mu da matan mu yan Nijar ne mu ba shakka ga yaro bakin yanya Sunusi na juya ni mai babban murya na kira ku mi yau adalci Tale gare ba na yin tawaye kai kauce na maye Adam da ba na tawaye da kai ni a galibuzu ne
kuma ni da Nijar ne kai nuwa na feshin kun gane. Garawar mu ta buzaye, garawar mu ta buzaye, a Nijar ba ma bambanci.